بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم أترم من معلومة من الديمة من سرابنا تنبس كم شغبهم إمام الحاج حسن نبي بابا غابا مالا بمو الشيخ إبراهيم أنياس ميزمو غابا مالا بمو الشيخ أبو بكر الصديق da sauran limamai da sarakuna na faida sarakuna na gargajiya sannan kuma da yan wayin yan siyasa makada muna ku sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa lana sheikh ahmad al-tijani radiyallahu ta'ala anhu wa arda'ahu wa anna bihi amin sheikh al-islam al-haji ibrahim al-yas yana cewa cikin ruhul adab fatumsikan bi ismil mashayikh idha aradta layla izz shamikh khayru shuyukh ad-dahr yace bil itla yace ibamu al-jidan zul akhlaq yace barzahu kullu arifin wa usun wa yanbu'un lahum wa washams shehu ibrahim yana cewa fatumsikan bi ismil mashayikh dukkan mutum ko dukkan muridi kai kokari ka kama igiyar nan na shehannai to shehu na so ya bambanta cikin shehannai akwai shehannai kan shehannai to da shehu ya ce haka ya ce amma idan aratta nai da izin shahihi idan kana neman wani daukaka ne ko wani matsayi ne ko wani martaba ne to kai kokari ka kama wannan igiyar nan na shehannai sai shehu ya ce yana so ya nuna wannan wane ne shehun da ya fi dukkan wani shehu baki daya sai shehu ibrahim ke cewa khayru shuyukh ad-dahr bil itlaq yace imamu da tijani zul akhlaq barzahu kullu arifin wa usun wa yanbu'u lahum wa huwa shamsu shehu yace khayru shuyukh ad-dahr bil itlaq yace tunda an kai zamani tun zamanin annabi adam in dai akwai wani waliyin Allah har ran da kuma za a hura kafo in dai akwai wani waliyin Allah a ƙarshen zamani to shehu tijani shine fiyayyen dukkan wani shehu da Allah ya halicce a duniya sai yace kuma barzahu ne kullu arifi dukkan wani waliyi dukkan wani arifi dukkan wani kutubi dukkan wani fardu to shehu tijani ke sakaninka da hadaratu hakikatul muhammadiyya ko me za a samu daga hadarin manzon Allah shehu tijani shike wannan sakiya yasa kaga kaman malam abdul wahid al-nadifi kan wannan barzakh kullu arifin shi ma yana cewa huwa al-barzakhul a'la wa usul wasa'il wa yanbu'u rahmatin wa bahrul haqiqati yace kaga shehu tijani shine barzakhin dukkan wani barzakhi sa'annan shine mabubbugar rahma na ubangiji sa'annan ainihin haqiqatul muhammadiyya sai ka nemi gulbin shehu tijani ka sha sa'annan ka zama waliyin Allah shehu tijani yana cewa la yasqi ahadun illa min bahrina wal waliyi ba za ka sha ko kuwa ka shayar ba sai ka bi cikin gulbin shehu Ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu nan kuma shehul islam kuma bai kushe ba yana magana yana cewa ma'ani abul abbasi afna al ma'aniya wa afna min dha shawqihi dha al ma'aniya har yana magana har yakai yace la amri wa haqqu shaykh hadha shaykh ayn wilayatin tafajjara min bahri al nubuwati safiya radiyallahu an shaykh shehu yana cewa nan ma'ani abul abbasi ai waliyai da dama akwai su abul abbasi mursi
wanda yayi bayani yace li 40 sana ma hajabtu ar rasulillah wa law hajaba anni rasulillah tarfat aini ma adadtu nafsi min jumlatil muslimina abul abbas al marsi yana cewa yau ina da shekara 40 da nake cikin hadara ban taba annabi bai taba rabuwa da ni ba inda annabi zai rabu da ni tarfat aini kiftawa da gani da ni abul abbas al marsi dana ce ni ba musulmi bane saboda garin manzon Allah ai yafi karfin shiga aljanna garin annabi jin dalin annabi yafi karfin shiga aljanna abin da yasa abul abbas al mursi yayi wanga magana kenan yasa shehul islam ke cewa ma'ani abul abbas bi ma'ana abul abbas ahmad at-tijani ke rufi dukkan wani ma'ana na abul abbas na da kai bayani ma'anar shehu tijani ka doki kaza shehu yace afnal ma'aniya bi ma'ana soyayyen shehu tijani ma ya ishi ne da dukkan wani ma'anar soyayyen walwaliyin Allah wa afna min za shaukihi zal ma'aniya balle ma an zo wurin shauki na shehu ahmad tijani soyayya ya rabu kashi kashi goma akwai al mahabbatu akwai istisna akwai alwuddu akwai ashauku ashauku shine karshe shine sufaye kake ga suke bayani sufiye ce kulubul ashikina laha uyunun tara ma la yarahu nazirun duka da shauki ake samun wannan abin sai shehu ke lufi cewa da shaukin shehu tijani ma ya bar shi bai ga wani ma'ana ko wani fahimta ko wani bayani soyayyen shehu tijani shi ya ishe shi shehu islam alhaji ibrahim yes yasa dole ne a zamana a kira a ambace shehu tijani radiyallahu ta'ala anhu shi malum ma su kai bayani ufni jami'az zamani fi hubbi shehu tijani alaftu an laysa fil awli ya mithl tijani bi ma'ana ufni jami'az zamani zamani na duka ya kare cikin me fi hubbi shehu tijani cikin soyayyen shehu ahmad tijani radiyallahu ta'ala ina rasuwa kuma an laysa fil awliya mithl tijani tunda ake waliyai ba yi wani waliyi irin shehu tijani ba to zamani ya kai yana ban mamaki kaga muridai kana da irin shehu tijani sai ka je kana wasanni da wasu almajiran shehu tijani zamani ya kai shehu tijani indai kai sunan ka waliyi ne to kafafuwan shehu tijani sai shi biyun ga duka ya take wannan waliyi tun zamanin annabi adam har ranar da za a fura kafu shehu tijani ya ce kadama ya hata ne ala rakbati kulli waliyin lillahi ta'ala min ladun adama ila al-lafhi fi suri shehu tijani ya ce sauna binga ya take dukkan wani waliyin Allah tun zamanin annabi adam har zuwa ga ranar da za a hura kafu shi muke gaya ma mutane cewa a ta annabi isa in yazo karshe zamani almajiri shehu tijani hatta imam al-mahdi shehu tijani ya ce hatta imam al-mahdi idan kama fi akhir az-zaman sayakhudhu anna wurdana shehu ya ce hatta imam al-mahdi wanda ake ce mai imam al-muntazir shehu ya ce na rasi da Allah in ya bayyana a karshe zamani sai ya zo ya karbi tarikan ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu awai gari balle a zo filin kiyama akwai wani waliyin da zai taka rawa filin kiyama irin shehu tijani ne ba shi nan sai shehu tijani shehu tijani za ka mai minbari na zinariya ya zo ya zamana a yi mai ado a kawo kandiri Allah ya ce mala'ika zo ka saya ka yi kuwa mala'ika ya ce ya ayyuhal mahshar ya ku wa'anda kuka tattaru shin ku san wannan sai a ce haza imamukum wa mumiddukum fi dunya wal ukhra wannan shine daga gare shi dukkan kowa ke samun madadi a cikin hadarin Allah shine shehu ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu wanda muka zamana muke ba da tarihi shi in kana da shehu tijani ya ishe ka shehu ibrahim ya ce hasbi bi barril rawfi hasbi bihi wa kafani hasbi bihi wa bita hasbi bi shehu tijani la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah la ilaha illallah hasbi bihi rawfi hasbi bihi wa kafani hasbi bihi wa bita hasbi bi shehu tijani la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah takfini kulla shakwa wa tanmi hadha al-amani bi jahi khairin
tijani kenan radiyallahu ta'ala anhu shehu tijani kuma kamin ya bar duniya ya bar mazaje gagga shehu ibrahim yana cewa lahu sahbul ka akmari lahu fathin wa asrari wa tamkini wa anwari fa kullun ayyu ayani dukkan almajira shehu tijani hadifofi duka daya ka aje shi da wani kutubin da kake jin zance shi in ma wani sidi abdul kadir al-jilani ne in ma wai hasan al-shadili ne to irin almajiran shehu tijani wayannan kutubai basu kama hanke fansu ba shehu tijani ya ce atamu almajiransa in an gamu ranar tashin alkiyama yace wallahi kutubai gagga gaggan kutubai da sun gamu almajiran shehu tijani sai su fara hawaye suna kuka sai su ce ya rabbana ma a'taitana shay'an ashe wani daraja da matsayin da ka bamu ashe abin da ka bawa almajiran shehu ahmad tijani ai ba ka bamu komai ba to haka abin ke tafiya abin yazo ya sauka kan maulana gausu alhaji ibrahim yes radiyallahu ta'ala anhu ya dauki wannan sirri ya dauki wannan haske har shehu ibrahim yana cewa bushiraya ustul ladhi kad azama rabbuhu asal imam tijani sirtu amliku la ilaha illa allah la ilaha illa allah man yuridu tijani ay musafahatan fi baiti barhamatul fiha mukafada har ya kai masai in kaga shehu ibrahim shehu tijani kaga ne shehu tijani ya ce in kaga shi ranar litani da ranar juma'a irin wannan ranar da muke wannan gazama kai dan aljanna ni ba shakka shehu ibrahim ya dauki wannan nauyi ya dauki wannan sirri yana tafiya har yace hamantu sirra khatamil wilaya jama'atu baina shawt wa diraya shehu yace ina azina sirrin nan na shehu ahmad tijani jama'atu na hada baina dhawki bi ma'ana baina ilmu adh-dhahir wa ilmu al-batin shehu ke nufi da hada biyun duka kamar yanda sufa yake magana dole zaka hada da tasawuf da shari'a in ka hada biyun sannan su aifar ma abinda ake ce ma ilmu al-haqiqa to nan shehu yayi bayanai har shehu ke cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila mutani in annani khalifatu tijani mawhibatun min sayyidil adnan man shakka fi dha ara wa asma'u min haythu lam yara fata wa yasma'u shehu ibrahim ya buga kirji yake cewa shine halifan nan na shehu ahmad tijani yace wannan baiwa ne daga muhammadur rasulullah yace wanda ya shakka cikin wanga abu ya sani cewa inda ni ido na ke sinkaya da kunnuwa na abinda yake ji kunni na na jin abinda kunnin mutum bai ji ido na na gani inda mutum bai kai ya gani ba saboda shehu na cewa tudiyu liyal afaqa hatta ka'annani ushahidu gaiban gaibi duna ni'asi shehu yace idan na zama haka ana bude min sararin sama har ina sinkaya gaiban gaibi ba da wani gangadi ba ba da wani shakka ba kowa kuma ya san abin da ake cewa gaiban gaibi to wannan martaban kenan na shehu ibrahim Shehu Ibrahim kuma bai bar mu haka nan ba. Duniya bai zama haka nan. Sai shehu ya zabi gwarzon giwa wanda ya zama shine kutubu hadal kauni. Maulana Sheikh Abdullah Ahmad Baikano. Wanda yau ne duniya ga. Ana bayanai batun waliyai a ce ma waliyin ya rayu ya nuna martaban shi a zahiri ka gani amma bayan ya bar duniya sannan abin ke munkasa. Yau ne a kasar Ghana misali ba wani waliyin da ya bar duniya ya koma lahira kamar yanzu an ka haife shi irin shehu Abdullahi kamar
haka su baba kenan duniya kuma dukkan abin da baba ya fadi duka tabbatacce ne kuma ya tabbata ko mai baba ya fadi duka gashi idanuwa kuna gani abin da ke tafiya kowa na ga abin da ke tafiya yau baba kuma shine wanda ya rika raga man shehu Ahmad Tijani ya kai ya kawo baban yana tafiya mai gani da ainin basira da kaga baba dole ka ga shehu Tijani da kaga baba ka ga Muhammadur Rasulullah da kaga baba ka san karshen abin da ma ake neman a gani yasa mu masoyan shi Abdullahi ne karu alhamdulillah baba kuma ce bayan shi yayi kyau bayan shi yayi kyau bayan shi yayi kyau abin tambaya shi bayan baba yayi kyau ko ne bai kyau ba yayi kyau kuma cikin kyau yake ana tafiya albarkar shugaban Khalifatul Akbar saboda yau abin da Khalifa ke yi maluma nawa ke yi shai Allah nawa ke yi sifar shehu Ibrahim ya tabbata abinda shehu ya fadi kanshi yake tabbata alautul bihar zamirati wa innani alautul qura wal mudna bal al jibal yace arumu ridal bani li nusrati dinihi wa ugrizu lil jil al jadid mithala shehu yace na shika dungu sabu tunume ba binda nake nima ina neman ganati maki addinin musulunci ganna samu tare addinin musulunci ganna samu tare tarikar tijari abinda kenan wake irin wannan aikin shehu a wannan zamani shehu shugaban mu yasa mu masoyan baba alhamdulillah shehu tijari na aiki shirarun alhamis ne hijira na da 2,150 shikenan ga maulana fatima ya ga wa walahi wa walahi wa walahi wa walahi la wahdi wa walahi Allah laqad atahu muhammad fataha Allahu Akbar Ahmad al-Sayyid